a cikin wani hadisi da Imam Muslim ya ruwaita 2588, Imam Malik cikin Muwatta 2112, Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yin sadaka bai taɓa tauye dukiya ba, sannan bawa bai taɓa yin afuwa ba in an cuce shi face sai Allah ya ɗaukaka shi. Haka na dukkanin wanda ya tawazu don Allah, ya ƙanƙan da kansa saboda Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. ‘Yan uwa, cikin wannan hadisi akwai darussa. Darasin farko shine yin sadaka ta nafila ko kuma ta farilla, ma'ana zakka kenan, ko kuma sadaka ta nafila wadda muka sani a sadaka, to baya rage dukiya, musamman zakka. Mutane da yawa suna tunanin yin zakka yana tauye dukiya, ba abin da zai kara mata sai albarka. Ka gwada ka gani. Sannan wanda aka zalunce shi ya yi afuwa don Allah, ya dubi Allah ya yi afuwa, to Allah ba abin da zai saka masa da wannan afuwar da ya face ɗaukaka. Haka na duk wanda ya tawazu, ya ƙanƙan da kansa, ya ji shi ba komai ba ne ba, to Allah zai ɗaukaka shi. Amma in ya yi wannan abin don Allah, yawa sai mai ƙoƙari mu ga muna matsala waɗannan umarni da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake bamu domin samun tsira a ranar lahira. Yin zakka ko sadaka baya tauye dukiya, yin afuwa ba kuma yake jawo sai ɗaukaka, yin tawazu wanda ya yi don Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Dan uwanku a Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Musaddiq Sharif, nake cewa sai an jima. Assalamu alaikum.